kaga kowa a bashi a ba kowa a bashi. Kaga ita hajiya kada ka bata kuɗi da yawa, tsohuwa ce a banza za ku kashe mu. A 1000 za ka bata, in ta kashe sai a sake bata. Layi suka yi a koma gidan na? Layi kuma? Duk sai alife sun yi layi ba su 10,000. Kowa ka bayi 10,000. A'a, hadimi bai san kuɗi ba, in ka bashi miliyan 1 buga zai a banza, ba shi 100,000 in suka ƙare a ƙara masa. Kaga, ka san me za ka yi? Duk mutanen nan kan hanya duka kowa ka bayi 10,000. Kowa ka bashi 10,000. Baiwa na ɗan matsonan. Zan kira ka. Barka dai. To ji ne ana ta rabon kuɗi shi yasa na zo nima a bani rabona. To bari in waya sai a baki. Alo? Zan turo wata ka bata miliyan 1. Miliyan 1? Miliyan 1 za bai. Alhamdulillah. Miliyan 1? Miliyan 1 za bai. Kai na gode. Ɗaya ma ɗaya. Alo? In ta zo ba miliyan 1 za ka bata ba, kamata miliyan 10. Miliyan 10? To a ina nan jan an san kuɗin? Wajen su. Wajen suwa? Su ga su can. Dakata mana. Wajen suwa? Can za ki je ga su can. Su ne. Ajiya. Na'am. Me yake faruwa ne? Kai miliyan 10 aka bani aka ce in je in karɓa. Amma ban san kun suwa zan je in karɓa miliyan 10 wannan. Kai kuma. Ajiya. Na'am. Zan dare da gurin duri. To kai, ni zan yi maganin ka. Wannan solution da kake sha a cikin yan leda zan sa a baka tirela 10 a gwada muku kwalwarka. Zan tabbatar da cewa mahaukaci ne ko? Mahaukaci? Da sata. Ai yanzu na lura da cewa mahaukaci ne tun daga ganye a kunnensa. Allah cire min hakurin maka nan da Allah. Sata da samu ne ma zan kwato kai na. Ba Allah. Ka san Allah? Ni zan kure maka shaye-shaye. Ni nan zan kure maka shaye-shaye. Za a baka sholisho mota 10 in ga ƙarshen kwalwarka. Ni fa na riga fatan yau ba na tabbatar da kafi na hauka ba. Ana sallama. Kowa a bashi miliyan 1. Kowa a bashi miliyan 1. Kowa kada ka ba wa hadimi miliyan 1 zai buga. Na fi kyau hauka. Kowa a bashi miliyan 1. One by one, kowa a bashi miliyan 1. Kada ku shiga min gidana. Kada ku shiga min gida. Ni haba malam. Ai ana maganar wanda suka iya shan ruwan kare, to ni ne number 1 akan shan ruwan kare. Allah. Ai tare da karan miki. Ai malam na iya shan ruwan kare fiye da yadda baka tunani. Shi yasa ni dinnan nake da farin jini, ba wani farin jini bane illa na shan ruwan kare. Kowa ba shi miliyan 1.